waɗannan su ne ɗaliban da mai gidan hayar su yasa aka yi kidnapping ɗinsu daga baya kuma aka kashe su. Sunan namijin John, sunan macen kuma Iloho. John da Iloho an neme su ne a 25 ga watan June 2025 amma ba a same su ba, inda yan uwansu suka yi neman su na tsawon kwana 3 amma dai ba wani ci gaba. Wannan shine dalilin da yasa yan uwansu suka kai kara police station. Nan take yan sanda suka fara bincike inda suka fara bibiyar wayar John, sai dai fa waya an gano ta ne a Lagos inda aka kama wani da ita, sai dai fa ta tabbata cewa shi wannan kawai siyasa wayar ne hannun wani mai suna Michael. Ta hanyar wannan mutumin ne aka yi nasarar kama Michael, wanda wannan bawan Allah ya sai waya wurin shi. Bayan dogon bincike da 'yan sanda suka yi, Michael dai ya amsa cewa tabbas mai wayan nan su suka kama shi da shi da macen. Michael ya yi ma 'yan sanda bayani kan cewa su suka kama Iloho da John, amma fa mai gidan hayar su ne ya ba su wannan aikin. Sun kama su da niyyar su je su anshi kuɗaɗe na fansa da sauran kayayyakin da ke gare su, sai dai fa John ya yi kokuwa da wani inda ya bude fuskan shi ga kowaye kuma ya riga ya gane shi. Wannan dalilin ne ya tilasta musu dole sai da suka kashe John. Ita kuma macen bayan fyaɗe da suka kama mata na kwanaki, daga baya ita ma suka zo suka kashe ta. Tabbas yadda ta yi karanci a wannan zamani. Mai gidan haya su ne ya mika su hannun yan kidnappers dan a anshi kuɗin fansa, daga baya kuma aka karewa kai wajen kashe su dukansu. To menene ra'ayinku? Wani irin hukunci kuka ga ya dace a ma wannan guy din? Kowa ya rubuta mana ra'ayinsa a comment section. Allah ya samu dace.